okwan dunga kei wa okui gono hara nya kenga ner no mobility hara ila men ngari bo gono na auto anda yo ajung duo ko ana do ni do konye oku ho ni do konye ha ni kai bi nyani ngira gana ha di mboto ngani ngani bondi aku mutu di di gara gana ambasa di nukui ti wala gana visa mu nandi ya kenya ni so ni ngeli ya ka atama i sigi te do konye anda samo so ni ngeli ya te iranda turunu 1 minute iranda nyani kama do konye ha chuma mu maturi de i watu de amba na rubu nda ya watu ni ke tanya te ha anda samo so ni ngeli ya ke landa kenya menya kan da nuwa biyu sahiya idan ta hindi ka ta fara alayhi salatu wassalam adan ta alhalaya ani ga wadi nan ti fara alayhi salatu wassalam ko ta goyi hadi fa'an ta na gadi ada aisha ibu gutar ne ibu aisha bugu ka ina tar ne nyugo aji ha bin tar ne nyugo ne idan tin to madina ya fara ki kuren nan ne kada go ku kani makare an nan ya kan ga tar do me halin yi me da a ga na ga dalin yi me da ha wallahi suran yugo na di jukku be giya ana na tanga bu men daga tata wanda ka kenu ka tina la jamba ne da tas ka wata ran da ga yin magana limana ni ikan kan ba hanyi tin na wata ka finde na non a tina ba ne daga amma ya garin ga malina ta kan dare do me a wata jamu nya na fara ne sallallahu alaihi wasallam ati sahaban da inda gi ka ne idi ni ba isa to ko igaga duran be faren ta ta daga na to na me hi ida men hiri aisa da farin firi farin mahaukuna alayhi salatu wassalam a halin hukun tarin da na ikin da ne aisa a da haton fita farin da sahaba nuna a dago ka ne aisa da kyan na yi mungu ho hana kaya ida ka farin da aisa da gana to na men hiri igara men hiri farin din hiri farin na yana cikin hadihi bitilka hadihi bitilka ke bai haka ne kai ba na ke tugare ne ke bai haka ne ka wati ba ne kai farin na nan kai alayhi salatu wasalam ka hin ni ka to kan kilo ko an kin gurgo di ora ka ga sun yira nan lokuta ora da so ino ka ya kunna har wonne ha ara so ini deban ju su dan nan kan dari kan nan din kan banga tanya ne har mu nya ran kai an dina ri on nya na ka ki ko hore na ma du wa ya garun dan nan sono na guji ni balon balon no fa mo ko ko ha farin ya haso ni yadhaku an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu hadhihi bi tilka hadhihi bi tilka ya akhi ayni kata ke nyam mo ko kini ha ke ke ho hala ke tuga de ni farin ya ke ko ni sallallahu alaihi wasallam ha ari ha ari farin alaihi salatu wasalam hadi asahan jin na sahih muslim di ko dai go ibugo igabugo terndan no kon faren ka bu mun ini nyugo men kam um muslimi wa ka hiliya bolle na nani faren ma amana ko mun lamme ni faren ma to ni ni anjasa sahem anyi aran ne limen ni siri awai nan tu ga na pe su gan na nyugo men mur ngiliya an na nyugo men ya sunanga su kuta awawun anjasa ke awai nan tu ga nan nyugo faren na man ya alayhi salatu wasalam faren likate ati wai haka ya anjasa ruwaida ka sauqan bil qawarir ati anjasa am pinnenga anya honno honne anna ke hutun de ba kala ke an ga na nyugo mur nditi buddelinu ma sahe faren bay gara ya haru ka wancan na kan nan kai al qawarir ordum aiga da kawanta aku na tikaba aiga da kawanta na mu tikenye anya honne ti ordum mu nga anya honne ti buddelinu nga anya honne ti ya faren na haru ka wancan na ti buddelinga maniya hanan ni kannan ka ga buddelin ha akala sin tanya ni ya garin ka ga kan yan mugal maka he arabun ti wara kullu rajulin azim imra igu qara su gari ya garin ti kampalle kan da anta timmen o gari igu gore ya garin ti kampalle faren da garun kirin nan ti buddel lu nyani i khala sin de i suru ndangan hillan din ni kannan ka ga ya garun patel ne man tanya ni buddelin ka ga ne man tanya maka he ke dura girin ke be ga diga ti garun nan golli ko igu mo